Allahu akbar, Allahu akbar. Bismillah ya Allah, ya ƙara tuna musu asiri. Ka tsare mu Traoren mu ya Allah, ya ƙara tuna musu asiri. To kun ga bayanin ku, ya fito ya ga mu 'yan ƙasa abin da ya gama shi da Turawa da kuma abin da Turawan suke. Ga bayanin ya zo. Hausawa suka ce ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi. Kamar kuka nake gani Traore na yi koko da idanuna ne. Kairan maza ya ɓaci. Wai kun ga cikin wannan bayanin ai kun ga abin da yake faruwa ko. Kaga gaskiya ta bayyana, baya boyewa. Gaya ma duniya yake da abin da takon saka da suke da shi da Turawa da kuma abin da su suke yi. Kaga ya gaya ma 'yan ƙasa, ya gaya ma duniya ga abin da ya gama shi da Turawan. Wai su Turawan abin da suke jin zahi da abin da suke so ya bari ya yanke alaka da China da Rasha. Kaga magana da suka yi shekaran jiya ga ta tabbata, ya fito ya gaya ma 'yan ƙasa gaskiya, ya gaya ma duniya. Da suka ce China wai ta ya ba China dama tana kwashe arzikin zinariya don ya arzata kan shi don su tsare shi. Kaga ya gayyaye ma duniya ƙarya ne suke su Turawan. Dama abin da suka ce mai ya yanke alaka da China, ya raba kanshi da China. Wai China ba sa furodin kaya, ba sa yo abinci na kwarai da kayayyaki na kwarai, na banza suke. Ya ce alarke kuma alhali ƙarya ne, yaudarar mutane suke yi. Su san suke dole komi nasu ne suke so a sayi, nasu ne suke so a yi, magana su ce suke so a ba Afirka. Shi kuma ya ce ƙarya ce, ya nuna masa ya ce ba gaskiya ba ne. Kuma yana gaya ma duniya da al'umma shi cewa su sani abinda duk Turawan suke so ƙarya ne, yaudarar mutane suke. Ƙaryata sun da yake yi da gaya ma al'umma su da yake yi da cewa gaya ma duniya cewa zai buga da Turawan, shi yasa Turawan suke so su kashe shi. Ga magana ta tabbata, ya ce ma 'yan ƙasa su duba ko cikin filim irin yadda ake yakan mu bayan an yaƙe mu an mulkin mallaka, ana ƙara zidda mutuncin baki a duniya. Ya ce ko a filim za ka ga an sa babbaku wajen sai da ƙwaya ko wajen daba ko wajen wata harka ta wulaƙanci ko ta zidda mutunci. Idan kuma ana so ko kuma ka ga an kawo larabawa wajen ta'addanci ko wajen wani abu, su Turawan ba za ka taɓa ganin su sun aza kansu ba wajen wani mummunan abu. Kullum suna nuna kansu su ne na kwarai, su ne wanda suka iya. Kuma alarke ce ƙarya ne, an samu mu cikin kanmu, an samu mu ba abin da muka iya sai su abin da Turawan suke yi shine na kwarai, shine yace kuma ƙarya ne. Wannan abin da yake gaya musu da abin da yake gaya ma duniya shine abin da ke ci ma Turawan ido, yana ci musu tuwa a kwarai, suke san sai sun kashe shi. Kun san mun gaya muku irin salon mulkin shi da ya ɗauko irin na su Thomas Sankara ne, sai da ya ƙara gayi ma cikin diskurin shi. Ya ce zai ci gaba da kwamba irin abin da Thomas Sankara ya so ya yi bai yi ba, shi ne za ya yarda ya bada rayuwar shi. Irin abin da mazaje suka so su yi su fara mai nasara su ka dafi, irin wannan plan shi ne da ayyukan shi da nuna ma Turawan yatsa, duka irin abin yake yi. Gaskiya ne, ga gaskiya tana ta bayyana, shi baya ɓoye-ɓoyewa. Zawwa yake yi Traore idan wani abu ya gama shi da Turawan ya gaya ma 'yan ƙasa ga abin da ya gama shi da Turawan, ga dalilin da ya sa Turawan suke so su yi wani abu ko su kashe shi, shi kuma ga aikin da yake so ya yi kuma sai ya yi aikin. Wannan shine jarumta, shine sadakar da kai, sadakarwa ta rai. Lalle fa mu sani duk wanda ya zo a mulki a Afirka ya ce ba zai mu Turawan biyayya ba, ba zai yi abin da suke so ba, to sai sun kashe shi. Haka shi da kanshi Thomas Sankara haka ya gai, haka shi ma Ibrahim Traore ya kara maimaitawa, haka kuma suka kashe duka shugabannin da suka kashe. In ka ce ba za ka yi biyayya ba akan abin da suke, sai sun kashe ka. Me yasa Traore suke so su kashe shi? Yana nuna ma duniya demokrasi ƙarya ne. Cikin bayanin sa da ya wuce wani bayani yace demokrasi yaudara ne, ƙarya ne. An ce ba a ci gaba sai da demokrasi, yace wallahi ƙarya ne. Su sai sun ci gaba, ba abin da demokrasi take yi sai mai da ƙasa baya, sai lalata al'umma da lalata mutane da lalata ƙasa da sace arzikin ƙasa. Shi in demokrasi suke yi, shi demokrasi take yi. Yace ƙarya ne, ana ci gaba da aikin soja kuma sai ƙasa ta ci gaba inda shi yana basa mulki. Kun gane tafiyan da take, su nufin su Turawan ba sa son ya dinga yin aikin da yake yi na ci gaban ƙasa da nuna ma duniya cewar demokrasi ƙarya ne. To wannan abin yasa suke so su kashe shi. Kenan shi kuma ya ce musu sai dai fa bayan ransa, in dai yana da rai ba zai sabka daga wannan hanya ba. Muna addu'a Ubangiji Allah ka tsare mu wannan bawa naka, Allah ka tsare Ibrahim Traore da gaskiyar shi da yake yi da gaskiyar shi da yake ta wani nunawa cikin kowane bayani nasa. In yayi bayani bayan aikin da yake yi yana fitowa ga hili, sai ya zo kuma yayi bayani in wani abu takon saka ya gama shi da Turawan, ya gayi dalilan da abin da ya gama shi da Turawan, alakar su da ya yanke da alaka da su. Ya ce shi bai son su, bai son taimakon su, kuma ba zai yi alaka da su ba. Shine babban kalubalen da yanzu ya shiga, shine babban cikas ɗin yanzu, shine ba suke so su kashi. Tun da yayi juyin mulkin
tsohon minista harkokin waje na faransa ya ce a yi kokari a kashe wannan Traore din shine wanda suka ce ya zo da gaske yake yi sai ya nuna ƙarya suke yi ya tozarta sai ya ci mutuncinsu shine wanda Putin ya daga ya ce da gaske yake yi wannan fa revolution ne neman inci ya zo zai kama mai don haka nan kaga muna addu'a Allah ba shi nasara Allah ka taimaki Traore